Ku ziyarci Dan Alhaji TV da ke kan YouTube ku subscribe da ƙararrawa domin samun ƙayatattun interview comedy da kuma abubuwan da suke faruwa a duniya. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Lafiya kuwa? Ya kake ji idan ka tuna halin da al'ummar da ƙasa ta Najeriya suke ciki? To menene fa? Ana kashe mutum sama da 200 a kowace rana. Gaskiya Allah ya ba ka. Wannan abin da yake ba. Kuma ana yin kidnapping sama da mutum 200 a kowace rana. Inna lillahi wa inna ilaihi. To ya kaji wannan bala'in ne? Allah dole an kai na ka. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari dan zauna ina so mu dan tattauna da kai. To Ya alƙawarin da kai ma talakawa. Alhamdulillah. Talakawa na cewa kana fama da rashin lafiya. Yadda nake ji ni dai lafiya ta lau. Ranka ya dade ta danci sai ƙara yaduwa ki amma har yanzu babu wani matakin da gwamnati ke dauka. Amma an sanar da gwamnati? Mu dai muna iya bakin kokarin mu wajen ganin cewa gwamnati ta sani. Ka tabbata ya kawo gare mu. Haka nan da muke tunani ranka ya dade. Akwai shugabanni a kowane mataki da karamar hukuma da jihohi da tarayya. Kamar ya kenan? In kai shugaban karamar hukuma ne to da kai da mutanen da ke aiki kuke da haƙƙin wannan karamar hukuma. Amma kuma mafi yawan talakawan Najeriya suna ɗora laifin ne akan shugaban ƙasa. Kowa ya yi haƙƙin aikin shi. Wasu kuma suna tunanin kamar gwamnati da ba ta biyan ma'aikata albashinsu yadda ya kamata. Ana biyan ma'aikata albashinsu A wani mataki? a kowane mataki. Ana biyan su albashinsu a kowane mataki amma ta'addanci kuma sai ƙara yaduwa ki. Shi ne abin mamakin a arewa maso yamma. Kuma abun mamaki al'ada ɗaya. Mutane ɗaya, addini ɗaya, al'ada ɗaya. Haka ne ranka ya dade. To wannan abu sai mu ci masifa ce Allah sauki. Direbobin mota suna ta korafi akan cin hancin da ma'aikata ke karba a hannunsu akan hanya. Me yake kawo wannan matsalar rashin biyan albashi ne ko kuma cin amana gwamnati? Waɗanda aka gwamnati ke ba amana wasu suna ba da kunya suna cin amana gwamnati. Kuma abun mamaki ranka dade idan an kama manyan mutane da miyagun laifuka ko an je kotu kes din mutuwa yake ba a ɗaukar matakin da ya kamata. Ba mun canza alƙalai ba. Idan an gyara sama to sauran jihohi ko da ƙananan hukumomi. To a waɗanda aka canza na saman su ya kamata su gyara ƙasa. Kuma duk da haka abin sai karanta ta'azzara yake yi. To wannan abu sai mu ci masifa ce Allah sauki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Najeriya sai addu'a muna cikin wani hali. Me ka gani ana yi na ɓanna? A babu komai. Saboda haka ina so ka fito ka gaya min gaskiya abin da ka sani. Matsalar tsadan kayan sayarwa ce dai har yanzu. Daga 2015 zuwa yanzu abubuwan sayarwa sun ƙara kuɗi wasu ma sun ninka kuɗin sau uku. Amma har yanzu albashin gwamnati bai ninka kuɗin sa ba ko sau ɗaya. Amma an sanar da gwamnati? To mutane da yawa suna tsoro su yi magana. Kuma ya bai kamata su ji tsoro ba. Matasa da yawa suna barin sana'o'i suna komawa makaranta don su yi karatu sosai su samu aikin gwamnati. Kuma in sun yi karatun sosai sun dawo aikin gwamnati baya samuwa. A yi ilimi saboda dan a yi ilimin ba dan a samu aikin gwamnati ba. Akwai matasan da sun yi karatun ba su da aiki kuma sun cancanta da a ba su aiki. Ma'aikatan ba a bukatar su. Ranka ya daidai kenan babu aikin gwamnati. Kuma akwai aikin gwamnatin ba ta da kuɗin ba da aiki. Shugaban kasa Muhammadu Buhari me zaka ce akan matasan bangar siyasa? Idan suka rikita Najeriya abu ya lalace su za su fara wahala. Alkur'an ya kiɗi mahi. Ku ziyarci Dan Alhaji TV da ke kan YouTube ku subscribe da ƙararrawa domin samun ƙayatattun interview comedy da kuma abubuwan da suke faruwa a duniya.